Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel. The Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo insha Allah za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda zaka zama agent na Conglex App da kuma irin yanda hanyoyin da zaka bi domin samun alkhairi na kuɗi mai ɗimbin yawa a wannan tsari din na agent na Conglex App insha Allah. Kamar yadda muke gani a jiya mun sami tattaunawa da Gross Manager na Conglex App wanda yake na Northwest Gross Manager na wannan kamfani na Conglex App, wanda ya yi mana cikakken bayani akan wasu ka'idoji da irin yadda agent za su samu ɗimbin alkhairi insha Allah. Tattaunawa ta gudana tsakaninmu kuma gaskiya akwai bayanai da muka rika yi a baya waɗannan bayanai ɗin bisa kuskuren fahimta ne da aka yi su, ba a fahimci ya tsarin yake ba, wanda shi ya feɗe mana biri har wutsiyansa. Duk wani bayani da ya kamata a yi mana insha Allah an yi mana. Akwai abubuwa ɗin ma da gabanmu aka rika communicating akan wannan tsari din na agent da kuma aggregators, wanda insha Allah a cikin wannan bidiyo din zan nuna mana yanda za mu yi register, legal way da ake yi register a zama agent na wannan kamfani Conglex App, sannan kuma da irin yanda ake samun alkhairi a shi wannan tsari din na Conglex App insha Allah. Kamar yanda muke gani yanzu dukkanin wasu aggregators waɗanda suke accredited aggregators ne na shi wannan kamfani na Conglex App, za a tura musu da wannan banners da muke gani a halin yanzu suna available a wurinmu, wanda shi wannan register aggregators kamar yanda muka faɗa wa mutane a baya cewa duk wanda yake da interest na zama aggregator zai iya mana magana. Yanzu wannan kamfani na Conglex App sun dakatar da recruiting aggregators, za su yi amfani da iya available aggregators ɗin da suke da su ma ba kuwa ba sai wanda aka yi accrediting shine za a bashi dama na yin register agent, sannan kuma za a bashi waɗannan banners da duk wasu branding materials wanda kyauta ne za a bayar da su. Sa'annan akwai ɗimbin alkhairi kamar yadda na yi bayani da insha Allahu aggregators da kuma agent na wannan tsari za su samu, musamman agent za su samu ɗimbin alkhairi a cikin wannan tsari na Conglex App. Da farko kafin na gaya mana irin hanyoyin da ake bi a samu kuɗi da zama agent, idan an zama agent na Conglex App zan nuna mana yadda ake yi rijista na shi wannan agent ɗin. Ya za ka yi rijista na zama agent, sannan idan ka yi rijista na zama agent wanne irin alkhairi za ka samu. So tsarin yadda za ka zama agent na Conglex App shine akwai form, wanda wannan form din mun sako shi a cikin group dinmu na Telegram kamar yadda muke gani, haka a group dinmu na WhatsApp ma mun saka wannan link. Mun yi bayanin cewa dukkanin wanda yake son ya yi rijista ko kuma dukkan wanda ya rijista da referral ID na namu, wato referral ID na mai 2613119 yake da buƙatar zama agent, to zai yi rijista da wannan form din. A yayin cike wannan form din kamar yadda muke gani, idan ka yi clicking nashi kasa just now zai buɗe maka a cikin browser. So idan ya buɗe maka a wurin agent name zaka sa sunanka, state zaka sa jihanka, local government zaka sa local government ɗinka, then address zaka sa address ɗinka, then email zaka sa email address ɗinka, then phone number zaka sa phone number ka, then sai aggregators referral code, wato referral code na aggregator ɗin da ya maka register matsayin agent. Make sure kana da aggregator wanda shine kai amfani da referral ID ɗin shi kai register Conglex App. Kamar namu 2613119 shine zaka rubuta a nan gurin 2613119 shine abin da mutum zai rubuta. Wato inda problem din yake a nan gurin shine da yawa wasu suna magana sun yi register, sun bude wa mutane wallet ba a biya su ba. So yanzu zan zayyano mana ka'idoji da dalilan da yasa ba a biya. Wannan form din dole ya kasance sau ɗaya ka cike shi. Ba zai yi yanzu ka zo ka yi rijista ka sa referral code ɗina ba, sannan ka zo ka yi rijista ka saka naka ko kuma ka saka na wani aggregator ɗin. Wallahi kamar yadda suka mana bayani duka za a yi canceling, kuma kai ba za ka zama agent ɗin ba. Sannan an yi disqualifying ɗinka, kai baka agent ɗin kowa kuma ba za ka taɓa zama agent ba. Saboda database ɗin in dai har mutum ya yi filling form sau biyu, so he is disqualified automatically. So gaskiya ya kamata mu tsaya mu nutsu idan har muna so mu samu alkhairi. Sa'annan bayan wannan ka'ida din, idan dai har ka cika shi, wannan form din sau ɗaya ne ka cike shi, da kuma aggregators code din aggregator ɗinka baka ƙara filin din shi ba, you are certified agent. Wallahi kuma da zaran ka cika next ka'ida za su fara biyan ka. I trust this company based on shi kansa yanda gross manager din nan ya mana bayani, ba za su dauko wani abu da zai cutar da al'ummar mu ba, kuma akwai kyawawan tsarika akan wannan project, akan wannan platform din. Based on yanda muke zuwa mu gudanar da transaction na P2P da duk wani abu smoothly, in kaga an samu matsala mutum ne bai iya ba platform din nan. Based on yanda na going through nashi, babu wani lapses a cikin shi. So idan muka tsaya za mu samu dimbin alkhairi a wannan tsari din na zama aggregator insha Allah.
saboda haka da zaran ka cike wannan kamar yadda na faɗa mana you are certified agent. To menene za ka yi a matsayinka na certified agent? Duk wanda kai ma rijista na Conglex App za a biya ka 1,000, amma wannan 1,000 ba za a fara biyan ka ba sai ka yi wa mutum 20 rijista. Ya za a yi kamfani ya tabbatar da cewa ka yi ma mutum 20 rijista, ko kuma ta ya za ka tara mutum 20 ɗinka? Waɗannan mutum 20 ɗin sai ya zama wannan form ɗin da za ka cike musu. Duk form ɗin da za ka cike musu akwai record form wanda ake zuwa a yi submitting aiki. Saboda haka duk aikin da za ka yi submitting ɗin shi gashi nan daily report for agent onboarding, duk wanda zaka cike mai kasance sau ɗaya aka cike mishi. Wallahi in ka cike mishi sau biyu baya cikin wannan lissafin mutum 20 din. Yana kaiwa mutum 20 za a fara biyan ka, kuma duk adadin mutanen da ka biya za a baka wannan 1,000. Anan a wani lokaci mun rika cewa $1, a wani lokaci mun rika cewa $5. So dukkanin su wasu benefit ne daban-daban, waɗancan $1, $5. Amma abin da za a baka matsayin referral a kuɗin Najeriya ne ma za a lissafa shi naira 1,000. Kun ga muka duba ya fi $1. Ya fi $1 wannan na referral da kai referring din mutum za a baka. Wancan kuma $5 idan wanda kai referring ya zama verified din nan, sannan kuma ya gudanar da transaction ɗinsa na farko na P2P, shine za a baka wancan reward din na $5. Saboda haka akwai a lot of benefit a zama agent na wannan company. Yanzu sai magana akan shin bayan mun zama agent menene za mu ci gaba da yi muna samun kuɗi. Kamar yadda na bayani a bidiyo na baya akan waɗannan futures da suke cikin Conglex App, bayani akan waɗannan futures guda 4. So aikin da agent zai ci gaba da yi a matsayinsa na agent da yake da shago ko kuma trader na crypto yana samun kuɗi shine akwai tsari da suka zo da shi, wanda tsari ne wanda yake cikin harka ta banking agency. Shine dalilin su ma na yin aggregators da agent. Wato mutum zai iya wannan delivering cash from one location to another, kamar yadda waɗanda suke harkan POS suke yi. Masu harkan POS suna ɗaukan cash ne su kai inda babu shi a ba su figures, ko su ɗauka figures su kai inda ake da cash su bayar a ba su cash. So exactly irin wannan aikin na harkan POS shine mutum zai ke yi through cryptocurrency. Ba don komai suke adopting wannan tsari din ba sai dan da yawan 'yan kasuwa yanzu hankalinsu na karkata gurin ci gaba da amfani da dala. Dala ta banki tana da restriction na irin adadin da za a baka a wata, amma dala ta crypto USDT wadda farashinta yake tafiya farashi daidai da na naira ba tare da wani volatility irin na crypto ba, 'yan kasuwarmu na fara adopting ɗinta. Saboda haka 'yan kasuwarmu za su ci gaba da amfani da wannan USDT, wanda wannan platform ɗin ya sauwaƙe musu da hanya mai sauƙi da za su riƙa karɓa da kuma tura kuɗaɗe ta hanyar USDT zuwa ƙasashe daban-daban. So a matsayinka na agent kana iya kake delivering cash. Duk wanda yake son ya ansa cash a wurinka zai zo ya tura maka wannan USDT ɗin. Kai kuma kana da access da wannan platform ɗin. If you are an agent, directly zaka shiga ka yi converting wannan asset ɗin zuwa bank account ɗinka, ko kuma ka yi delivering ɗin shi zuwa wani agent da yake wani other location. Shi kuma can zai bada cash a wancan wurin, yanda dai ake harkan POS. Saboda haka wannan tsarin duk lokacin da ka gudanar da transaction kana da 50% na transaction charges ɗin da aka yi a wannan transaction ɗin. Sa'annan aggregator ɗinka yana da 10% na wannan transaction charges ɗin. Bayan wannan benefit ɗin, waɗanda ka buɗe ma a matsayin customers, consumers, ko kuma me zan ce end users da suke amfani da wannan wallet ɗin wurin transaction ɗinsu, da kuma wannan masu shaguna ko kuma 'yan kasuwa, misali merchant wato masu wannan small and medium enterprises, aikin agent ne ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana nuna musu wannan tsari ɗin, yana buɗe musu duk transaction ɗin da za su yi, duk adadin maƙudan kuɗin da za su yi P2P ɗin shi, transaction charges ɗinsu kana da 50% a ciki a matsayinka na agent. Saboda haka in the future ba ƙaramin alkhairi ne za a samu ba da shi wannan tsari din na zama agent. Saboda haka yan uwa sai su yi azama, dukkan wanda ya san bai cika waɗannan ka'idoji ba na zama agent, in ka cike form sau ɗaya ne, kar ka ƙara cikewa. In kuma baka cike ba zaka iya zuwa ka cike kamar yadda ne mana bayani, kuma zaka shigar da wannan referral ID din namu na 2613119 a matsayin aggregators referral code ɗinka. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayanan mu da zarar mun ɗora.